Masu kallo da saurari, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shiri da kamar kullum ta kuce Nafisa. To, masu kallo ya aka ji da kujiba ya aka ji da gaganiyan yara, ya aka ji da hidiman mai gida, ɗawainiyan mai gida, ɗawainiyan yara. To da fatan dai komai ana tafiya da shi yadda ya kamata. Ana ba mai gida kulawa yadda ya kamata. Ana kula da tarbiyyar yara yadda ya kamata. Saboda a wannan lokacin kula da lafiyar iyalinmu da kuma kula da tarbiyyar 'ya'yayenmu tare da mazajenmu da ba su tattali da taimako da gudunmuwa ta musamman a tare da mu shine kawai jin daɗin rayuwar nan a yau. Amma fa duka haka ba zai samu ba sai kin kasance mai tsafta, sai kin kasance mai sa ido akan 'ya'yayenki, sai kin kasance mai lura da tattali ga mai gida, mai kula da tsaftar kayan shi, ki kula da tsaftar wurin kwanciyar shi, ki kula da komai abin da ya shafe shi, ki rika kare masa haƙƙin ki da kika san haƙƙi ne na kanshi na aure da kuma harkokin rayuwa. Duka sai kin san yadda zaki magance wannan. Yau ina son yin magana kawai akan yadda mace ya kamata ta tsaftace kanta musamman yanzu da muke cikin lokacin zafi. Za ku ga wasu matan ba su san yadda za su gyara kansu ba. Wasu za ka ga sun yi kitso sun manta da shi har sai yayi wata da watanni akan su ba ma tsayawa su kula da wannan kan nasu. Wata kuma za ku ga ta fara tsifa, ta tsefa rabi ta kama nan ta bar rabi. To wannan rabin fa sai abin da hali ya yi. Wannan rabin yana iya kaiwa wata ɗaya ba a yi da gyara shi ba a tsefe shi ba a wanke shi ba. To musamman a wannan lokacin zafi, lokaci kaɗan za ki ja baki tsefa kanki ba, za ki ji kanki yana wani bugawa, yana wari, har wani zuba baki za ki ga ruwan datti yana gangarowa ta kanki. Duk wanda ya zauna a kusa da ke, sai dai in ba masoyin ki bane, amma zai faɗa miki wance fa, ko kuma ki ga an fara nuna miki alaman cewa fa akwai matsala a tattare a kanki. To ya kamata uwar gida idan kitso ya daɗe a kanki, a ce ya kai sati ɗaya a kanki, ki tsefe, ki ƙara wankewa, ki je a ƙara miki kitso. Ga mayuka nan da aka tanada na wanke kai masu sa kai su yi laushi kuma su yi ƙanshi. Idan ba ki da halin da za ki ce za ki je salon a wanke miki kanki, to akwai mayuka da ake tanada wurin kin saya, ki siyo da kuɗin ki kalilan, za ki gyara kanki, ki wanke shi, ki tsaftace shi, ki ɗauki mai ƙanshi, hair cream ki shafe kowane kai da shi, ki taje ya sha iska, ki je a miki kitson ki mai kyau. Ke kanki za ki ji wani sanyi yana ratsa ki ta cikin kanki. Amma wasu za ku ga sun bar kan a dunkule, tsagan ma ba za ku gani ba saboda ya musifan daɗewa, su kansu ba su san wata nawa ya kai a wannan kan nasu ba. To gaskiya za ki samu babban matsala musamman ta ɓangaren mai gida. Za ki samu matsala bayan ke kanki ma ba za ma ki ji daɗin kanki ba. Amma idan kika tsaftace shi, kika wanke shi, kika shafe shi da mai ƙanshi, ke kanki za ki ji daɗi kuma za ki rinƙa jin iska mai daɗi yana shigan ki. Kanki zai samu lafiya. Amma idan kika bar shi da wannan dattin, madadin ma gashin ki ya gaba, to fa baya zai yi saboda baki tsaftace shi ba, datti ne a dattin kara a kai. Fatan uwar gida za ki kula da tsaftar kanki, ki kula da shi, ki san yadda za ki tsaftace shi, ki gyara shi don samun lafiyar ki da kuma jin daɗin mai gida da iyali gaba ɗaya. Da fatan za ki gyara kuma za ki tsaftace kanki. Cikon addini ne shi tsaftar nan da ake ta faɗa muku, ku yi kaza ku yi kaza. To ko ba komai, ke ko ba da kin ji daɗi a cikin ki ba, to fa addinin mu ne, cikon addinin mu ne. To kin ga ya kamata ki gyara addinin ki, ki gyara kusancin ki da ubangiji. Da fatan uwar gida za ki gyara, za kuma ki ɗauka ki yi amfani da shi. Na bari ku lafiya, ku tara a shiri na gaba domin jin kuma me zan shigo muku da su a wannan ɗaki. Dan Allah ku rika gwada, ku huta lafiya.